mission ko sai mu danna finish mission din nan. Muna danna finish mission din nan kamar da kuke gani, congratulations you have successfully completed the mission. Gashi na samu coins 200,000 nan take, sai in danna claim. Ina danna claim shikenan coins ɗina sun karu. Shi kuma ɗarin yin ko duba gashi nan connect Solana wallet. Za ka yi ga wani link a ƙasa na fan. Kai barkamu da wannan lokaci. Idan har ka san baka daɗe da fara mining ɗin Tapswap ba, ka za ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe domin kuwa zai amfane ka. Idan ku duba a cikin 'yan kwanakin nan za ku ga cewa gashi nan ko in ce 'yan watannin da suka wuce mun gama mining ɗin Notcoin, kuma yanzu insha Allah nan da 16 ga wata za mu ɗauki za su yi listing su biya mu da mafificin farashi insha Allah, muna sa ran haka. So idan har ka cire Notcoin a mining ɗin da aka yi nan kwana kusa, ba wanda yake Tapswap, don haka ya kamata ka tsaya ka ba wa Tapswap muhimmanci, ka duba Tapswap, ka tsaya kai mining ɗin Tapswap, ka rike shi da muhimmanci. Idan har kai sabo ne a fara mining din Tapswap ko kuma baka fara ba, ya kamata ka fara. Na ajiye link a ƙasan description na wannan bidiyon, da zarar ka shiga zaka je ka fara wannan mining din, domin zan nuna maka yadda zaka ka samu coins 300,000 nan take ta cikin wannan mining din nan take, bonus din coins da suke badawa. Abinda zaka yi domin samun wannan coins din, kana shigowa zaka zo ka danna wajen start now din nan kamar yadda kake yi zuwa kai mining ɗinka. So bayan ka shiga kamar yadda kuke gani, ga waɗannan 'yan abubuwan guda 5 a ƙasa. Wannan wajen shine wajen da zaka zo kana tapping kana mining din kenan. Nan wajen da aka sa tax shine wajen da zaka samu wannan coins din kwaya 300,000. In ka duba ga hinan na farko zaka samu 200,000, na ƙasa zaka samu 100,000. Na farko abin da zaka je kai join din su a social media ne, kamar ka ga na farko ga hinan na danna, ga hinan nayi ma don, na ƙasa ma website nayi don. Abin da zaka yi misali, wannan na ƙasan bari in ƙara dan wannan na ƙasan da kuke gani, abin da zaka yi wannan na ƙasan da kuke gani, join the telegram chat. Zaka je kai join din telegram din su, chatting na telegram wanda za su na turo wani update. Gashi nan sun shigo da nima ciki. So idan kai join din su anan za su na sakin update na wasu abubuwan da za su yi, sai ka dawo baya. Idan ka dawo baya zai nuna maka wajen check, sai ka danna check din, zai counting daga 1 zuwa 5, zai sama don. Gashi nan bari in gwada na wannan X din kenan na Twitter, wanda zan je in follow din su a Twitter ku ga yanda abin yake. Bari in danna go din nan, bara ku gani yanzu zai nuna mun Twitter domin in je ne join ɗinta. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya kawo min Twitter, ko sai in danna Jos. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya kawo mu cikin Twitter, cikin Tapswap page su. So in ba kai follow nasu ba sai ka danna wajen follow. Idan kai follow din su sai kai back. Kamar yadda kuke gani already na yi follow din su, kai back zan yanzu haka. Kun ga da ne back ya dada ni free gaba ɗaya. Bari in danna start now din nan hallau domin me da ni. So kamar yadda kuke gani gashi nan sai in koma wajen tax din. Ina koma wajen tax din sai in je in danna, ina danna sai in danna wajen go din nan kamar yadda yake na farko, wajen go din nan. Bari in janye wannan abun. So sai in danna check. Daman already na je na yi wannan, kun gani 30 second ne. Gashi nan na checking, yana checking, yana tabbatar da na je na yi following, zai danna, zai samu don. Bara mu jira wannan second nan su kare. So kamar da kuke gani gashi nan dai sakannin sun kare, amma ƙara danna mana, ya ƙara kawo mana check. Bara mu ƙara danna check din magani. So kamar da kuke gani gashi na ce don, kuma ƙasan na ya sa mana finish mission, ko sai mu danna finish mission din nan. Muna danna finish mission din nan kamar da kuke gani, congratulations you have successfully completed the mission. Gashi na samu coins 200,000 nan take, sai in danna claim. Ina danna claim shikenan coins ɗina sun karu. Shi kuma ɗarin yin ko duba gashi nan connect Solana wallet. Za ka yi ga wani link a ƙasa na Phantom, gashi nan wani link a nan wajen. Don ko duba ga link, shi zaka je ka danna, zaka je cikin Play Store, zai kai zuwa Play Store, ka je ka sauke wani application mai suna Phantom. So bayan ka sauke wannan application din mai suna Phantom, abinda zaka yi kawai zaka je ka danna go din nan, wannan alama na go din nan. Kana danna alama na go din nan zai kai zuwa website din su, wanda zai sa ka kai connecting direct. Kana danna wannan connect din zai je yi kwafi wallet ɗinka na Phantom din, yazo yi first ana zaka samu road din 100,000 nan hima nan take. So ba dan bidiyon zai tsayi ba, da zan yi bidiyo
nuna muku yadda za ku yi connecting din na san, so amma bidiyon zai yi tsayi ne, amma idan ka yi sa bai da wani wahala. Yadda na gaya ma, idan ka je kai downloading din sa, ka je ka bude wancan shi application din, kai register, ko kana zuwa nan zaka zo ka danna go Solana wallet din nan, zai sa kai connecting direct, shikenan ba da matsala ba. Kada ka manta, idan wannan bidiyon ya burge ka, kai sharing, kai liking, kai sharing ga abokananka domin su ma su amfana. Kada ka manta da subscribe da follow na wannan bidiyon. Thank you.